Yarima Film Production ke gabatar da Gidan Mai. Wasu matasa ne da ke da kullalliya a jikunansu, a nemi su laƙabi da 'yan biyar. Shin so yakan yiwu a hana shi? Kai dai maza ka kalli labarin Gidan Mai. Joy, amma fa Balli ya kusa tashi jiya a gidan nan lokacin da manaja ya zo. Isra kenan, ki rabu da tsohon hannu. Ki san karo da rago fa ba sauki. Hudu! Ababi. Ya naje muna aiki ina ta magana ina zuba ma zance wai sai in waigo in ga baka na? Ciwon Kai ka rufa kanka asiri, arziki ka zo ne ma. Ka rufa kanka asiri dan wallahi akan ta za a iya korar ka a gurin aikin nan. Kaga duk awarka aka ci irin wannan kasuwancin ne yana buƙatar sabuwar. Ai da ka samu manaja duk abin da kake da bukata sai ka sanar masa. Ban fahimce ka ba, me kake nufi? To, abin da nake nufi kawai shine ina son ki. Kai take, nake faruwa. Nake faruwa ta bai gari. Ba ku da gado. Babu ji. To bari in faɗa maka. Ka aikata babban kuskure a cikin wannan ma'aikatar ka ji na faɗa maka. A gaskiya ba zan bari abu ya illata na ba. Subhanallah ya dan uwa. To kaga bari ma mu maimaita abin da nake faɗa idan kana kokonton abin da na faɗa. Na tsane ka don ubanka kuma ka ebe kayan ka ban mun ma'aikata ka ji na gaya maka. Haka ake yi. Zan tafi. Kada ki manta ta sanade ki na rasa aiki na. Kuma ban yi da damar hakan ba. Ki sa a ranki cewa duk a lokacin da kika tuna ni to kin fara sona. Labarin Tahir Yarima ya samu tsarawa ne daga Abdulaziz Sani Madakin Gini, manajan shiri Umar Zaifa, ci gaban shiri Ikirilu Fage, ɗaukar hoto Usman Charkwai, ɗaukar murya Idris Ibrahim, ɗaukar nauyin shirin Aminu Oribebe, wanda ya taka rawar mataimakin mai ba da umarni Abdulyasar A. Abubakar C19, ba da umarni daga hasken darakta Kirat L. Yunus 77.